Ko kun san cewa kimanin mata 50,000 zuwa 100,000 ne suke rasa rayukansu a kowace shekara? Tsoro, firgici, kunya da kuma shakku su ne abokan rayuwar mata masu larurar yoyon fitsari. Yoyon fitsari cuta ce da ke hana masu fama da ita sakewa a cikin al'umma. Takan hana bacci tare da hana walwala a wasu lokutan. Cuta ce da ke addabar mata musamman a ƙasashen yammacin Afrika. A mafi yawan lokuta cutar na samuwa ne bayan tiyata ko kuma doguwar naƙuda. Alamomin cutar sun haɗa da zazzaɓi, ciwon ciki, amai. Dalilan da ka iya haifar da cutar sun ƙunshi haihuwa, tiyatar ciki, magungunan radiation, kamuwa da cutar sanyi ko kuma ƙaruwa bayan haihuwa, haikewa yara masu ƙananan shekaru. Daga cikin hanyoyin magance cutar akwai yin ɗinki na musamman a wajen da cutar take, amfani da wasu sassa na tsokar jiki domin gyara inda matsalar take, bin dokokin da likita ya sanya wa masu fama da cutar. Cutar yoyon fitsari na haifar da ƙalubale mai tarin yawa ga matan da suke fama da ita. Daga cikin ƙalubalen da matan ke fuskanta sun haɗa da ƙyama daga mazaje, cututtukan gaba masu tafiya da dawowa, kumburin tsakanin gaban mace, matsalolin tsafta da kuma ƙazanta. Shin, mata nawa ne suka rasa rayukansu a dalilin wannan cuta? Muna ƙoƙari wajen ganin cewa mun yi yaƙi da wannan cuta ta yoyon fitsari? Wace hanya ya kamata mu bi domin kaucewa wannan cuta? Ku hanzarta ɗauko app ɗinmu a Play Store ko kuma ku garzaya website ɗinmu a www.bakandamiya.com. Domin ci gaba da samun irin waɗannan bidiyoyi, ku yi subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa.